yufṭir. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce kwatankwacin wanda ke taimakawa al'armala bazawara, suna cewa muɗallaka su ce armala, ita muɗallaka wacce mijin na nan da rai amma sai suka rabu, armala kuma wanda mijin ya mutu ya batta a matsayin bazawara kuma mai marayu, sai ka ce da cinta da shanta da suturarta da maganinta da iliminta da kulawa da ita a zo ka taimaka. To annabi alayhi salatu wassalam sai ya kawo mushabba da almushabbahu bihi da adatu tashbihi da wajhu shabai, wanda masu ilimin balaga suka ce kwatance ne. In baka gane darajar da mutum yake samu ba in yana taimakon masu rauni, yana taimakon marasa ƙarfi, al'armaratu wal miskin, sai ce kal mujahidi, wannan shine kafu tashbih, kal mujahidi. Idan baka san darajar da ake samu wajen taimakon masu rauni ba, annabi ya ce daidai ike da mai fita jihadi, daidai yake ga wanda ya ɗamara ya sa sulke a jikinsa, ya sa kwalkwali a kansa, ya riƙe garkuwa a hannunsa na hagu, ya riƙe mashi ko takobi a hannunsa na dama, ya fita filin daga domin ya ba da ransa wajen taimakon addinin Allah, ya ce kal mujahid fi sabilillah. Wa kasa'im, daidai yake da mai azumin da bai taɓa fashi ba. Wa kalqa'im, daidai yake da mai tsayuwar dare wanda bai taɓa yankewa ba. Kaga duk wanda yake da ƙarfin mulki ko ƙarfin arziki ko wadata ko iko ko dama, ba abin da Allah yake so irin ga ka taimakawa na ƙasa da kai. Haka wannan aiki excellency muna taya ka murna da Allah ya baka dama, kake amfani da damarka kake wannan aiki. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya karɓa maka